Dimina, a garin ne umar wallahi. Ni yanzu babban bakin cikin da nake na manta ban to da ragowar siga na. Ah, Aisha, kaji abin da nake gaya maka. Kaji abin da nake gaya maka. Ko da yake kai a zaki. Ko da yake kai a zaki. Ba ka ringa rawanta akan ka ba. Kai ko da yaushe a zaki. To ni da wahala ta kashe ni ba gwara za iya kashe ni ba. Kenan. A shikenan. Tunda idan an ga mu na to da wata ragowar mangwar ko tana ina. Allah ya sa mata bai. Yawwa. Ɗari ka heri wani. Ɗari ka heri. Ita zuriya ta ba. Ɗan umma. Ba zai na min irin wannan abin. Wallahi sai na gaya maka gaskiya. Wallahi sai na gaya maka gaskiya. A matsayin kan ɗan gwana. Kai ba wani maganar yan uwan ta ba wannan maganar ba. Wallahi dan ya ga karo kana zan manta da kai dan uwana da ci mutuncin ka ba ruwa na. Wallahi ba su ne da ci mutunci na. Haka dai sai na gaya maka gaskiya. Ba zai na min irin wannan. To shikenan. Ba zai na min irin wannan. Ai abin bai kai da aka zauna. Ci gidan rediyo wallahi. Kun je gidan rediyo. To labaranmu na yau shine yan uwa ta sigari ta wuta da mutane kun sa take Allah da haka da ita ta yana shan zaki je gidan likita domin ya auna sa wannan shine karshen lakanin labaran. Kaji abin da nake gaya maka. Abin da nake gaya maka. Abin da nake gaya maka. Yaushe nake gaya maka a matsayinka na dan uwana ina gaya maka gaskiya kana ganin kamar kinka nake masu tura. Ai abin da nake gaya maka a'a ka daina kuka ai ba haka aka ce ta kama ka ba. Yanzu abin da za a kai cutar bata kama ka ba ka tashi ka je wajen likita ka rage baki ba za ta haika ji. Yanzu ko ba zama daga nan tare idan na miki nan sai wajen likita. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Yawwa likita wannan nake so ka sha. Menene kuma wannan? Kai, dan bala ne wannan da kawo. Kai dai ka san da likita ba zan samu abin da zai cutar da kai ba. Ka san likitocin mu ne ke na biyu. Kan kawo abin da ba kuma ki shan shi sai mu mutu wannan abubuwan ba. In ba ta yin namu ne yake cewa. An gane. Da ka sha kai tsaye ba ruwanka. Kuma za mu sha ne. Idan na san ki ba. Na fi sha da yawa. Da ɗa ƙarawa. Da ɗa ƙarawa. Zai ƙara ɗin Da ɗa ƙarawa. Ya ka ji shi. A ci komai ba? Komai ba. Gode wa Allah. Da sauri na. Kari ba kan kula da ko bayani ina tunanin wani ba ta Sauri likita mantawa ne saboda farin cikin da nake ina sauri. Na manta ban dama ba. Mazo ka ji. Abin da ya faru kenan. Mama gode wa Allah. ayo